What's up? Na sai idan na tambaye ki zaki zaki ce ne ma zaki tabbo? Inna, ka san ai ba a rufa hanta da shi. Wallahi haka ne. Na zama ina bi ta karatu ne dazu. So amma na kada saboda na ta kusa ne. Me yasa ba ka iya karatu idan har ba ma ta yi? To ba ki san mun riga mun saba da juna mu a haku. Oh mai kenan ka san na ni kai wata mai nan da haka zan faɗa maka. Me za mu zaki ce? Makomai gangar jikin da babu wani fashi a ciki. Makomai garin da babu mutane a ciki shine makomata idan har ya kasance ba na tare. Gaskiya ina jin daɗin waɗannan kalaman naki ne cike da sirri da sarrafa shi. Ruhin jikina kin zama tobi ne jinin jikina. Yarda da ni mai zauna a harin abokina. Abokina kai da kajininka ne Allah yana baka sa'a samun ƴan mata masu kyau. Abokina, wata kan ka san ni? Samun masoya. Kamar waɗannan kan ka samu wallahi za ka to. Wallahi ni kaina wani lamarin soyayya har tsoro take ba ni. Har dai ban ga soyayya take tsoratarwa irin soyayya da bayan Allah na suke wa junansu ba. To tsoron me? Amma ba gaskiya soyayyan nan ta so akwai rikitarwa a ciki dole ma a sallama musu. Shi yasa duk wanda ya shigo rayuwarsu da niyyar ma ya raba su Allah ba zai taɓa barinsa ba. To ta Allah zai bashi saboda zuciyarsa a tsarkake suke. Kawai kai ma kai fata ka san me Allah ya baka musu masoyiya wadda take son ka take da sa'a ka wallahi bani mai suna kamar su kane tun dazu ina yi muku hon amma kun kasa jiwa sai ka ci baku da kunni wannan ai hauka ne dan Allah ki hawo faɗan da aka samu burin masoya ne kin gane ba ma jin duriya kowa kowa ma da kowace hayaniya san me ina mai tabbatar muke cewa ko da jini aka yi zai zuwa tana sai dai barka da awa mu ƙara sa da mun kuwa kun mu suna busy ne duk abin da muke so juna mu kare ga wannan
na baki rayuwa ta ahir da ke bane rayuwar ki kima masoyiya ta kin zamto shi ka san ko ji ne ai na nan makaranta nan makaranta me ya faru awwal okay ya ji na san wannan yayi wannan ne kawai ka wanka mai mai ai barka din ga maka wannan ringa dama yadda take da girman kai ai gwada ta samare shi ai tunda ta shigo makarantar nan daga tana wani irin kai shi na da biya dama ba wannan ba dama fa ba ta san mutane ba dama ba ta san mutane ka san tun mu kun girman kai yar anan ta fara shigowa makarantar nan ana ajje ta a wata shekiyar mota ina ga maka ina kallon mutane daya bayan daya ce ah nace ina kallon da nasan wallahi za a buga da ita ai kana gani tuwiran da muka mai kara ka san shi ma yana son ta sai da muka gama ya ga muka ta gama tattar hankulayen mu akan shi yana mu cikin mana bayani kawai sai ta zo za ta gifta wannan kan to ba ma shi ba director makarantar nan ma lokacin wai ya zo yana bayani wannan da aka gan shi a soka kan kuma sun yana an tafiya ko aka ji yana ganin ta sai na ga maka ko miyo kudan ya dilala Madam kai shiga rayuwar masoya biyu. Da na ce na san uwa. Amma kuma bai kamata mu haka. Kai, Umar mutum ne mai kulawa na san. Zai bani kulawan da nake bukata a rayuwar ta. Yarin ya haɗu na san shi. Gaskiya, dole ka san shi. Sabon mu. Ko me soni da Allah ba ma? Na san sai. Ko sa? Mai. Da so samu ne sai in ci kalmar ba harawa da. Mai. Da ci so ba samu ba ni da ba kamar yanzu. Ni so nake ki mu. Ya ta mun ba ka agusha har abada abada Umar na so a ce wannan magana ta tsaya na fitin Hausa na san dare ne kawai yake raba ni da shi amma ba shi ga inda idanuwa na suke azabtuwa ba da rashin gani amma ka san dare waye idanuwa na suna azabtuwa sosai da rashin gani duk da rai zuciyata tana kokarin sani tunanin ki a yayin da dare hakan ne kirye muke rashin gani Ruhin jikina akin zamanto mene jinin jikina yarda da ni mai zauna har abadan ke ce a zuciyata na baki rayuwata yarda ke ba ne rayuwar ki kima dole na soki so mai sanani tunda abokina wallahi ga yin lanya wato son wai Ai duniya ne ai ni ganin ya burge ni ya Allah Assalamu alaikum Wa alaikum salam Yawa Umar dama akwai wani magana da nake so za mu yi Da ni kuma Eh mai na Ina jinki Umar tunanin da na fara ganin ka a rayuwa ta kake burge ni dukkanin wani abu da zaka yi mai yana burge ni A dalilin hakan na kasa bacci, na kasa samun sukuni. Kai wani abu mana. Dakata malama. Kunnuwana ba su da alaƙa da jin waɗannan banzayen kalaman irin da ke. Ke ba za ka ji faɗa mini abu daga yau sai yawa. Kada ki ƙara yin magana har ƙarshen rayuwa ta kin ji ko? Ta. Yanzu ba. Ashi da Allah mu ce. Ka ji wani soyi atakin zamtorin askin
ni da niyata san da ke na sabara barin ke ce a zuciyata na ba ke raga mata zani ke kai ne inda za na huta ni so nake ke furta sai hankali ya kwanta ki ce da ni kike yin soyayya har zuciyar ke kima ye ruhin jikina kin zamanto mene jinin jikina yarda da ni mai zauna har abadan ke ce a zuciyata na baki rayuwata yarda ke bani rayuwar ke kima kin zaman a kundin Allah dole ne saka yi mun haka ne ya ji hakuri mana wani ke wuce ba mai mi kisa yace na ba mu kullu ude zuciya ta da rifewa Wakila, ai ina ji an ce yarinyar nan ta fara son Umar na ji na yafi mata marin ta taimu saboda na san dole sai ta je ta tarar da abin da ya fi harbin kifiya zafi a cikin zuciyarta saboda na san ba zai taba amincewa da soyayyar ta ba aboki na Aisha drama ai kace a fi na mari fa sosai fa na san ka ci da fu marin nan ai aboki na abin sai da Dole na soki so mai sanani tunda haka ke kai min dan so na rayi mi soyayya da jinin ki aka sa min gullin ki na zo zaka tuna makomar shin ko zaka iya tuna makomar da idan yayi nisa da mahaifiyarsa shin ko zaka iya tuna makomar flower da bata samun ban ruwa ta wannan kalamin ne kawai zaka fahimci hannun zan shiga idan har aka waye gari kai ni sai da kina san ka ka ta bana san ki ba ke ba ki san cewa na tsane ki ba ka ce ba na son ganki ke in fact ka ce sharfa useless ce a guri na kar ki karatin ka tare irin wannan mangar Kawata. Na'am. Dama ina so mu wata magana. Ina yake miki. Amma kafin nan ina da kyau in fara tambayoyi. Wani mutum ne kika fi kauna a duniya? Kike jin ba za ki iya rayuwa ba tare da shi ba? Na ji daɗi da wannan tambayar za ta fito daga cikin zuciyata. Waye wannan kuɗin ba Umar ba? Na san za a yi haka. Amma ina neman wata alfarma a gurinki. Ina jin ki. Ki hakura ki bar min wannan. Kin ko san abin da kike faɗa? Kin san irin soyayya Umar da Allah ya samu a cikin zuciyata kuwa? Har za ki ce in bar miki Umar? Na san na zahiri, amma ban san wanda kika boye a cikin zuciyarki ba. Amma ina yi miki albishir da cewa idan har za ki mallaka min Umar, zan mallaka miki dukkan abin da na mallaka. Na farko dai, zan ba ki wannan mota. Sannan zan baki sabar kuɗi naira miliyan 80 wanda gonaki da gidaje da mahaifina ya bari idan ma har kina son wani abu bayan haka na tabbatar miki zan yi miki Allah ha wannan mota zaki ba mu dan Allah wannan mota fasina kwarai kuwa kiyo Allah ke a tunaninki kudaden ki za su rude ni har in ban miki soyayyar Umar to inda a ce zan iya saida soyayyar Umar da ke kanki ba za ki zo ki samu soyayyar shi ba balantana har ki taya soyayya ta kin zamto min hasken idaniya ta san da ke na saba Wannan fetur ne, wannan kuma a shana ne.
zan kunnawa kaina wuta mutu a gaban ka. Kina na san cewa ba za ki gaba da kanki. Ko da yana son ki ba. Dan haka bari in nuna miki shi. Cewa yana so na a zanya ki. Kausar. Ba mun ga kyoto Kausar. Kausar. Dan Allah dan Allah kake. Kake tare da wutan nan Kausar. Kausar, ki tsaya kici. Kirke mana. Kan ki alƙawarin cewa in ji har ba ka mutu da su ne yake to shikenan ki zo fetrin ki kunna a shala ni ba na san ki ki ba ne rayuwar ki ke ma dole na so ki so mai sanani tunda haka ke kai min dan so na rayi mi soyayya har jiya mun ga azababban soyayya ni ba zan iya irin wannan soyayyan ba ce daman da din inda ka ce miki wannan soyayya za ki ga rayuwar su a kan kallo gaskiya amma kallin gaskiya akwai wahala ka eh haka ne kan gaskiya shikenan ne haba gawata ki dawo ba maganar soyayya da umarci ta kawo ni ba zauna gawata dama na zo ne in gaya miki cewa na haƙuri da umar na bar miki domin na fi dacewa da ke dama umar na wani sani na san wannan na sani wannan dalilin ne ya kawo ni wurin ki domin in ji idan na rabu da umar shin ma za ta samu min kamar shi wanda zai kula da ni? A gaskiya babu kan ma'umar, amma ƙawata ki fi magana nan. An ji ma za ni ta. An ji shi. Shikenan. Ba damuwa. Shikenan an ji ma din sai mu haɗu ta cafeteria ko wurin some office. Okay to ba damuwa. Na gode. Shikenan. Sai mu haɗu. Kawata gaskiya na yi mamaki kuma na ji daɗin yadda kika amsa gayyata ta cikin sauƙi yar haka. To umman na abin kasima tun da kika yi min alƙawarin za ki rabu da umman ko bangon duniya kika gayyaci na ai zan zo. Haka ne masoya ke nan. Yanzu dai ya kamata ka ce ki fara shan abin da na kawo miki sannan sai ki gaya min kuma wani saurayi kika samo min. To shi kenan na gode. Na ga kin tsaya kina kallo ya. Ba komai, ɗan kar ki damu. Zan sha. Kar ki damu, ki sha abin ki kawai. Kausa, nan da minti biyu. Za ki gane cewa na rabu da Umar ko ba rabu da shi ba. Ban fahimce ki ba me kike nufi? Kware kuwa. Waye ya gaya miki cire soyayya a zuciya abu ne mai in dai zuciyoyi biyu suna son zuciya ɗaya. Dole sai an tsaye da ɗaya domin samun rayuwar zuciyoyi biyu. Yanzu za ki mutu. Za ki bar zuciyata da ta Umar. Ni fa har yanzu ban fahimci abin da kike nufi ba Hasina. Ke dai ba ki sha lemo ba? To wannan lemon ki sha tamkar ki sha mutuwar ki ne. Domin lemon cike ki da guba. Ina mamakin karfin jinin ki da har yanzu baki mutu ba. Hasina ke nan ai ke ce ni mamakin. Karfin jinin ki da har yanzu baki mutu. Ni san mutu kuma kamar iya. Ke kika sha lemo mai guba. Da haka ke ce zaki mutu. Dole kace zaki mutu. Dama na san cewa zaki iya yin komai a kan Umar tun da har kika furta kina san shi. Shi yasa ga tun farko ban yarda da ke ba. Shi yasa da kika tashi dan komin gobe.
Dare ba ni na kashe ki ba dama an ce ramin mugunta kurarre ne gashi nan naki yazo ke zaki mutu ki ban mani da masoyina kasance cikin duniya nan tare da farin ciki sai an ji ba da ba ke raga mata zani ke kai ne inda zana huta ni so nake ki furta sai hankali ya kwanta kice da ni kike yin soyayya har zuciyar kike ma ruhin jikina kin zamanto mene jinin jikina yarda da ni mai zaunawa